Baba ina ne? Ina ne baba? Ina ne? Ina abin da ka saba so min Allah ya sa dai ka zo da shi. Ni baba? Allah ya sa dai ka zo da shi. Me na baba? Biredin da ka saba so min. Baba na kawo ma jiya biredi. Ba na kawo ma shi ba. Ni ba kullum ba sai ka kawo min shi. Kullum sai ka kawo min shi. To ka san wasu duk wasu ruta da ke tare irin hawan jini da ke da ke da ciwon suga da ke tare idan na riga ci da sai an wartsake ba. Na yadda da haka. To baba shin na jiya da ni kawo ma a kan kai da shi. Na canye. Ko sahiya kai ni na canye. Idan kuma baka bani biredi da ka saba sai min ba gidan gaba za ka shige shi ba. Ni baba wallahi na rasa sai da zai ma. Sai ko ka rasa. Dan kaga ka shiga gidan nan ko ka kamin biredi da ka saba so min. Na ai ba ka shiga gidan nan. Na manci ko wani biredi na wallahi. Kamata na manci kai baka so shi. Kala to wa sunan wani biredi na ban san ko ni ne baba. Kai ba dai lamarin ga wallahi ya fara ban mamaki. Saboda abin bugu ne na dauko. Abin bugu ne na dauko. To baba ni shiga gidan sai ka kame. Baba ni ba san abin da kai. Ai sai ka kame shi. To wai na ba wallahi a ne baba hada ɗaya wallahi ga ta mauna rin Allah abun gana na baba ni gaba ɗaya baba ya canza mi yau. Baba lahiya Gantamau ina jin ka da baba. bari ne ka dada baka. Aba Kullun safiya sai ka min biredi. Kuma biredin ka shine maganin rashin lafiya ta. Ko ba ka ba yanzu ne ya riga ya shigo bai kame shi ba. Shi zan bari ya shiga gidan nan. lehen kana Jiya na kawo ma baba biredi. Billahi azimun. Billahi azimun idan ban ɗebe ma albarka ba. Wai cewa ya ga wai rusar su ta ne kawo mai. Billahi azimun da sada saci. baba wani biredi na Biredi ya kame wani biredi dusa dusa. In ban ɗebe ma albarka Allah shin shine. kai ka san biredi na kawo mai To ni na Ni idan na gashi zan gane kalar shi. Ke da sati fa. bari in gani baba ba tanko biredi Ba shi ne ba. muri biredi Ba shi ne ba. Ba shi ba ne. waku biredi Ba shi ba ne. baba Haba ɗan da. baba ko ajiyar leda ta Na yi ajiyar leda ce. to alhamdulillah baba Ai, abu ajiyar ya leda kai ce. gidan sauki Ni ina kawo da mintun da wuri. Ka gashi nan ɗan da. a to baba Ka gashi nan ɗan kawo da. in dibo ma kawo in dibo ma suna ne to ai kai baba Shiga, wanga shiga. wanga ji ka biredi na ba To kai baba ai kaga abin da a ji ka biredi na baba wanga ya so gidan sauki Biredi ai China. ji ka biredi kan titin suna nan opposite bypass kame ka kai pinnacle opposite shigo ka masallacin idi na da Masallaci iri. hanyar antiwa To, ba shi yana bane nan san wahala ai da gare su. kwastomomi gware su da yawa ba su da girman ka yan biredi guda haka so ni naira 50 ta kira su Kana kai ni can ne ko kuma a za a kame yanzu shi da na gudu anan. ba bari a haɗa a caɓa yanzu ina kawo yanzu ina kawo A kame shi tun girman Allah. ai su sai da haka ne kai baba. babu jira baban kawu baban abokina na so ya tsine mun abokina yana ba da tijo akwai ji kabiredi Akwai biredi, akwai ji kabiredi ni ce ba wai Jiban na guda ɗaya ne. to a shi ka kawo ba nawa yake Ɗaya ɗari to kawo ɗarin ma na ban ma aka ana so a tsine mun abokina a to lalle ji kamfanin jika yayi Shi ɗaya ya rage. hada nan Ai gidan biredi ne mai inganci, mai quality. Ya haka ne. Wato matsala ne. baba shi baba shi ne baba Wallahi, wallahi shi haka ni baba ni Wallahi shi na. wallahi baba shi ne na ko baba shi ne na Wallahi shi na. ai ji kabiredi kenan baba ji kabiredi ai gidan biredin ga baba ko ni za a bari na baya in da wadacin gida Ai bude ma gidan ma zan yi. Wallahi bude ma gidan ma zan yi. Ai baba da matsala ne indi bila. Na gode. Da na indi bila ka ba ka bude ba. To masha Allah. Na gode. Na gode. Wallahi Allah yi muku albarka. to baba Na. sai mu kasance da gidan biredin jika. Jika biredi. Gidan biredin jika, gidan biredin ne wanda ya san aiki. Jika biredi. Yake kuma aiki da gaskiya. Na gode. Allah ya ka taimaka mu. amin Allah yi muku albarka. Amin baba. amin Kabirin sabon biredin mu mai laushi mata maza mu siyo shi domin mu sha daɗi. Kabirin sabon biredin mu mai daɗi ga kyau da kamshi har da laushi akwai lauɗi. An sabata ciki baya tsami akwai gardi tamkar gyaɗa a haɗa da kwakwa a sariɗi. In har kana neman su je dambuwa ka nufi hanya ta otal fi na kulkar ka yau haufi Western bypass fada magurin nan da ba zafi kan kwanar hanyar idi karkuce mai kauɗi. Ga masu buƙatar ƙulla kasuwanci da mu, kuna iya neman mu akan hanyar Western Bypass kafin ku kai Pinnacle Hotel daidai hanyar shiga Idin Dambuwa.
Jika Bread, abin kwarai kanawa kuwa. Mun gode.